rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Madugun ƙasa Za ya iya ba za ya cuce mu. ga mai rike ƙasa, Za ya iya ba za ya cuce mu. mu jira a kurkusa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Me kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallan tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Ka yi ludufi biyan bukatun mu do. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Kai ka yau fari kai yi baki dukansu bayan kado. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Da taimako kulawa a gare ka jallaka ba mu do. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Rahamar ka ce ta saka ba isa da wayan mu ba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ka daɗo dubun salati gun ɗan Amina Al-Mustapha. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Kuma shugaban halittu gwiwa gare mu ya karfafa. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Shi ne ka bai wa sallah ta iso gare mu ya tallafa. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Wanda duk ya so annaba ai ba zai wulakanta ba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ga madugun siyasa zan yi wa baituka don ku ji. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Kuma mai gida a gun wasu namu ne ku kalla ku ji. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Wanda ke shirin yayi mana hassada yayo za mu ji. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ya ɗauki nasa Allahn ya biya ba za mu kalle shi ba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Anyo dare gari ya waye ina mazan babu su. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Gangamin kiyayya da suka yi namu yaka da su. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Mada suna tunanin tafiya ta madugu sai da su. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Wanda duk yake tafiyar nan ba za ya kaskanta ba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Kayi taka kayo ta rago gaban ka bai faɗi ba. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ba girin ba ta yi mai ba za mu tsorata ba. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Yan bakin ciki sai kuma ce ba za mu hukunta ba. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Yan ƙasa suna fata kwankwason mu yayyo gaba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ku yi dai ku kare yan hasada akwai lokaci. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ba tsimi da bara ba gulma ba batun tsokaci. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Nasara idan Allah ya yi ita ce za mu ci. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Tunda dai ƙasar ta rikice ba za a zaɓe ku ba. Tunda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Kun yi mun gani kun ba
kamata a yau muna tur da ku. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Masu shan kiɗan general 'yan ƙasar mu dusun da ku. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Za a shafa tarihin ku ya zamo kamar babu ku. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Mulkin da babu adalci ai ba za ya tabbata ba. Inda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar siya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. A yanzu dai ƙasar ta rikice ana jiran kwankwaso. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Lokacinsa ne in yayi zai yi haka ko ba su so. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Mulki na rabu ne zai bayarwa wanda shi ya kaso. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Kaya hakuri kwankwasa ai baka wulakanta ba. Inda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar siya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Waƙar da nai ta kwankwasa ce shi kaɗai na sakan gaba. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Sai wanda zan wakara ba za na mance sunansa ba. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Ga sunusu Oscar Fofotu ba bakonku ba. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Tijani Gandu ai ban mance da wana ko wance ba. Inda dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar siya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Kai kwankwason mu ne. Za ya iya ba za ya cuce mu. Kuma mai gidan mu ne. Za ya iya ba za ya cuce mu. Mai kishin mu ne. Za ya iya ba za ya cuce mu. Kai shugaban mu ne. Za ya iya ba za ya cuce mu. Madugun ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Ga dai sunusu Oscar ya ce na gwangwaje kwankwaso madugun ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Dan amana Fofotu kayi kokari na ce ga sunusu ga kwankwaso madugun ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Tijani Gandu ne wasu baitukan na tsaro gun madugun ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Kwankwasa madugun ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce An mu. masa shaida a ƙasa. Za ya iya ba za ya Ku cuce mu. gaya musu nesa ta kusa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Muna ta jiran ka 'yan ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Kwankwasa zo rike ƙasa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Tun da dai ƙasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallan tsiya madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba.